Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da warhaka da fatan kowa yana lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Wanga fina-finai da kuke gani gaba ɗayansu sun zama ready. Sabida haka ga masu buƙata wannan zafafan fina-finai ne. Film ne na baki na ɗaya da na biyu da na uku har na huɗu duk sun fita. Sabida haka ga masu buƙata sai ku tuntuɓe mu ta wannan lamba. Ga masu son guda ko duka gaba ɗaya ko shiga tsari na group kinmu na VIP group wato wanda ake biyan kuɗi duk wata. So za ku taɓe mu ta wannan lamba sai mu muku bayanin yadda za ku biya kuɗi a saka ku cikin tsari na VIP wato group wanda ake samun sababbin fina-finai da zarar an sake su. Kada ku bari a baku labari fa. Zafafan fina-finai ne. Mu je maha. Bayan haka kuma kada a manta da yi muna liking da followers da sharing ga abokananku saboda su ma su amfana. Mun gode da kasancewa da mu.